A yau ne Laraba 16 ga watan Disamba 2020, Shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin buɗe iyakokin Najeriya guda 4. Ya ba da umarnin buɗe iyakokin ne guda 4 na kan tudu da suka haɗa da Seme da Ilela da Maigatari da kuma Mfum. Mai taimaka shugaba Buhari kan shafukan sada zumunta Bashir Ahmad ne ya wallafa hakan a Twitter a ranar ta Laraba. Sai dai sanarwar bata bayyana dalilan da suka sa aka buɗe iyakokin ba, duk da cewa 'yan ƙasar sun daɗe suna fatan ganin hakan. Amma mai baiwa shugaban shawara Buharin shawara kan yada labarai Garba Shehu ya shaida dalilan da suka sa aka bude iyakokin kasar. Amma kafin nan sai da aka samu haɗin kai daga makwabtan ƙasashe kan matsalolin da suka sa aka rufe iyakokin. A watan Agus 2019 ne gwamnatin shugaba Buhari ta rufe dukkan iyakokin kasar na kan tudu, sakamakon abin da ta kira barin su buɗe na jawo fasakaurin miyagun ƙwayoyi da makamai waɗanda suke barazana ga tsaro. Idan baka farkon shigowarka kenan wannan tasha, ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi cikin sauƙi. Sannan gwamnatin ta ce cikin dalilan har da ƙoƙarin da na hana shiga da shinkafa 'yar waje cikin ƙasar a ƙoƙarinta na bunƙasa noman shinkafa a cikin gida. Shugaban kasashen makwabtan Nijeriya sun daɗe suna roƙonsa da ya buɗe bodar, amma abin bai yiwu ba sai a yau ranar Laraba.